ri wani zayo kaka iri ha mayo san yan gon kan dinni ci sai di fuora mane ko zakan da sai aki ni sabai ifo kakan da zam sai kan sai bumbo kan katiri hairai irkan ta hairai inna ci no wano sambu inna gaban dir bonse to wadin irga bakan irko sai borai ma zabara irmana dama ko ni me yeka ko ni halkaso irman ne wari zai zamani wana yi misate ir zamani wara idi dori bo ba gona kan ba doktor ko anoni koy iga ci kan har filanan da filan noni gonon wa ni mazabara ifo sai kai risi ba irin namu irin namu teme hon kun baran gona yira hun kuna kan ya ito ba jiri wai kan ni fai mamari binwa to irin wane namu ramu no ago da hankan yammancin ga son silim kai na dai wari yan ne kande borkul maguna da dai ba sai men rasor hin kano bor kwara bor aga hin kate da sin kate ai fa ga hin kate bumbo ba ni gwanda goizde ni ga hin kini kurnyo an ka hana si koy goyo do ni ga hin ni kan ba ma hauro hina ase hanka gaba yari mono de batuwa ne mo abera sabbe gandase Niger labi zai kayan go labuwa ne rawani wana labe kayan daga hirri kanga ti Nigeria malinga de Burkina do are kambo ngai mo ne wakiliyon samba bato banda kayan furfa kare da bur woni o kanka bato do gani hange mo do are kambo ifo no idi mama char batuwa ne wodo kalina ko malakal danga ma bur woni o se iri margu barayan kanyan iri sikarbai iri ma kirma no da altar ka barabon da iri wani kwance ra kai daga salan kala iri koi kodoro iri ka kadi kere ina kyarma bai ina kyarbai a ciga bero a cabiri sai mo kan kai daga badi ne ko yin kai na fa ga te bai no zarma son ai dandi ibayan o la sabu kan insha Allah ga bisa danga miliyo waidu walwaye matakanci ne a yi zo na kidano irfin Najeriya irga milimo kan danga Niger banda zarma wale mane ainiha Najeriya no ga daga Niger ga zama insha Allah irga daga bor miliyo wai bon kan go Najeriya zagiri ziri zangu zangai ka kaso bore kan yan za nodin no ikai go bor foyen sibai wan Najeriya borbo bai milinar zarmai kulno ko koi aka garmo halba nasare ga ka zarmai go nodin borfo mo ko kinga zai ga nodin aine ha nan ka koy kulun ga zo na ga cece kun kuna na fa beri foke iske na fa kan teti macin na fa bero kan teti hon ko reshen ni zai gono kon hon dirni la sabu telefon da hay kan ga himan dai kan irshin dan gaishen dai watini kan irmane telefon wala kawra wala hay kan ga himan da amma hon zaro borai koy kala sabu ina shan ni zai ka kan hon telefon yan da rezo yan da hay kan ga himan dan cire kulgon nan gai mawai ko reshen dira e irga bada nan da kai insha Allah irkoy tira kan tirnafa kan tar shilamatara kan nir kul hawcar ga sonda nga kurana irma du'a ko reshanira tak kanda hausa shanni wono goron hon ndan tun ga du kurana ko hausa shannin da laro shannin ga chonga fama shi takadin dirga ba honda ko reshannodin ayine ha shannodin nga tira way mate nga kurana way mate nga hadisi way mate usulay mate fikay mate nishanno ma chawara nfam mafahama she kabori za hon hay kul manil mare kala nasar shanno kirna dir la kolay ga chaw honda ni shanno non gonan ga chaw za kala sifo halama kaka to university hon wallahi bor kul shuni jenoya ai ma kaci Alhaji Habibu Garba kamfun Najeriya ai heyan kwara igana sai ni cangu turo bon agon nodin dole jarga margana mana dai irna mo sannino paci gabero kai irma a wane sanno a kanirse irman bai haikul kai gine da dara a sai no irniri murade kusa muka dan ara za ir bumbungai kalir wani tere kirgogete ya haikul kan dai iga mila danga boro wani bafuna no yin samu kadan gabero wazan saboda in ka ciri wani bafuna irga ba iri wani izai mu mutun ka bafuna yara alhamdulillah in irkoi sabu igogun ware irkoi ga amma ci gabero no jin koyan amma ci gabero no charga yadda irbora nan kulkan bora kulgona irin dunya bo